a danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Fagen lissafi, fagen lissafi, fagen lissafi, fagen lissafi, fagen lissafi. goma a cire biyu, goma a cire biyu, menene amsa? Takwas, Ka masa. Na gaba hudu a cire biyu. A dafa mata, a dafa mata. Yawwa, a cikinku ba mai tambaya? Ina da tambaya. Yawwa, menene tambayar ki? Malam, me yasa 'yan siyasa suke yin ƙarya? Abin da ya sa 'yan siyasa suke yin ƙarya, idan har ba su yi ƙarya ba, babu wanda zai zaɓe. Malam ka ce ƙarya zagin Allah ne. Daga ƙarshe me yi? Allah zai la'anta shi. What?